Kasashen duniya daga ciki har da Faransa ne suka ce sun daina ba wa Nijar tallafi saboda ba ta kan tafarkin dimokuraɗiyya. Hambararre gwamnatin Bazoum ta bakin Firaministan sa ya ce da hakan gwamnatin sojin ba za ta kai labari ba. Ƙasar Nijar ba za ta iya jure ma takunkumin da ECOWAS ta saka mata ba. Kaga abin da ya shafi tattalin arziki a bar ma magana. Ni na san Nijar. Nijar fa ƙasa ce da ta dogara da tallafin ƙasashen waje domin haɓakarta. Saboda hakan abu ne mai wuya ta iya jure waɗannan takunkuman da aka ƙaƙaba mata. Matakin janye tallafi ko bayar da gudunmawa ga ƙasashen da jagororinsu suka karɓi mulki da ƙarfi ba bakon abu bane ga ƙasashen Afirka. Ƙasashen Mali da Burkina Faso duk suna a cikin hakan. Sai dai shugabannin riƙon ƙwaryar ƙasashen ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen tafiyar da mulkin ƙasashen.